بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. باي هكا يوم ورا. السلام عليكم ورحمة الله. barkar mu saduwa a wannan yammaci na juma'a wanda ya dace da nawa ne ga wata ina fada musu kuke mu 24 yau to 24 ga watan 11 zulqa'ida a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga makka zuwa madina wanda kuma shine yammaci na 16 ga watan 2 shekara ta 2001 miladiya wannan kuma shine darasin mu na uku cikin suratu yusuf alaihi salam idan ba amanta ba darasin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 29 fadin Allah ta'ala lokacin da yake hikaito mana ƙarshen abin da ya wukana tsakanin annabi Yusuf alaihi salam da wannan matar da mijinta da kuma mai shaida a tsakani ƙarshen magana da mijinta ya fada mata ya fada yace Yusufu a'rid an hadha bayan ya yace haka kuma sai ya waiwaya ya kallin matar yace wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min alqati'in wato kai Yusuf ka warda kai daga wannan abu da ya faru manta kamar da komai ba komai ba ke kuma ki nemi gafaran ubangijinki ki sani cewa lalle ke kina cikin wadanda suke masu kuskure yau kuma zamu tashi farkon aya ta 30 shine malam ke cewa al'amru fi baitil imarati wa fi a'la baitiha mithlu hadha al'amri a gida na shugabanci gida na mulki irin wannan la yumkinu an yakhfa 'anil nas baya iya yuwa ya boye ga mutane was sirru idza jawaza thnaini falaysa bisirrin dis sirri in ya tsallake mutum biyu to bai zama sirri ba yan har ana so ya zama sirri to ya zama mutum ɗaya ne ya sani ko biyu da zaran na uku ya sani to bai zama sirri ba ya zama sarari kenan to yanzu ko ya ketare annabi Yusuf ya ketare matar ga mijinta ga kuma shaida wa shaida shaidun min ahliha kaga to kenan labari zai yado a cikin gari dan dana fashtahara al-khabaru da haka sai labari ya shahara wa sha'a ya kuma yadu cikin gari wa takallaman nisa mata suka yi ta cece kuce tsakanin su wa tadawul na gofi ma bainahunna suka rinka musayar zance a tsakanin su wajen kaji abinda wannan wance kuma tayi yanzu a ce yaranta mai wanke wankenta ko mai mata hidima a cikin gida ita ce za ta yi kaza ita ce za ta yi kaza suka ci gaba da tattaunawa tsakani wannan shine gabar maganar da zamu tashi yau mai Allah ta'ala ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa qala nisfatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha 'an nafsi qad sharafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin wa qala niswatun fil madina wadan su mata cikin gari sai suka rinka cewa imra'atul azizi yanzu a ce matar shugaba matar minista ko shugaba turawidu fataha ita ce take neman yaranta mai mata hidima mai mata aiki cikin gida abdaha bawanta an nafsihi take neman sa ya bayar da kansa gare ta qad shaghafaha hubba haqiqa soyayya ta riga ta mamaye zuciyarta malaki hubban din nan tamyizun wato tamyizi ne muhawwalun an alfa'il ay dakhala hubbuhu shaghafa qalbiha soyayyar sa ta riga ta keta murfin zuciyarta domin shaghaf a larabci murfin zuciya wani shamakin zuciya wanda in soyayya ta kai soyayya ta karratsa ta keta shi ta fasa shi ta shiga cikin zuciya ta zauna shi suke nufi da qad shaghafaha hubba wato ainihin hubban din nan shine fa'il tamyizi ne muhawwalun an alfa'il asalin zance qad shaghafaha hubbuhu kamar da a larabci kakance mala'atil ina'u ma'an abinda kake so ka ce mala'al ma'ul ina'a ma'ana sai ka rikita fi'ili din sai fa'ili din sai ka mai da shi ya zanto tamyizi wannan a cikin babin balaga ablagu fil ma'ana sama da a ce ka kawo jerin farko da muka faɗa ina fatan kun fahimta qad shaghafaha hubba haka suka faɗa suka ƙara da cewa inna lanaraha fi dhalalin mubin
inna lalle mu lanaraha muna gani ita wannan baiwar Allah fi dhalalin tana cikin kuskure mubinin wanda yake mabayyani ai bayyinun bi hubbiha iyahu kuskure ne a sarari ta yadda har za a ce wa mace tana son yaron gidanta mai mata hidima ko bawanta to shine Ibn al-Qayyim ke cewa a cikin wannan zance nasu akwai nau'i fuska ta aibatarwa wajen fuska guda goma haka ya fada cikin littafin Bada'il Fawaid bazan kawo su duka ba amma mafi ya bayyana cikin su yace na farko da suka ce Imra'atul Azizi basu fade ta da sunanta ba sai suka fade ta da sufa basu ce Bazulai in ma an ce sunanta Zulai din basu ce Bawanti sai suka ce Imra'atul Azizi domin kasancewar ta mata aure ta nemi aiwatar da fasikanci yafi muni sama da ce ba ta da aure kuma kasancewar ta matar shugaba ta nemi aiwatar da fasikanci yafi muni sama da ce matar wani ga magarin mutane ne cikin gari sannan ko bugu da kari turawidu fataha an nafsihi ita take neman dan yaranta ba shine yake neman ta ba hadin baki suka yi ba a'a tana neman shi yana guje mata gashi kuma lafazin murawada na nuna cewa ta nema ta kuma nema so adadi mai yawan gaske shine turawidu fataha an nafsihi suka ce kad shagafaha hubba haddata gumi lalle shagafaha hubba ai soyayya ce ta karta rai ya biya shagafaha hubba kenan inna lanaraha fi dhalalin mubin haka Ibn al-Qayyim ya tazana wujuh na nau'i na zargi da suke wa wannan mata su matan gari din to yanzu kaga dole labari zai kai gare ta kuma dama shi labari galibi in ya shafi ga magarin mutum baya yaduwa babu wanda ya san shi amma in ya shafi wani fitacce shikenan wai shine wani ne yake cewa al-aibu fil jahil al-maghmuri maghmuru wa aibu zisharafil mashhuri mashhuru gulamatul zafri takfa min haqaratiha wa mithluha fi sawad al-ayn mashhuru yake cewa al-aibu fil jahil al-maghmuri maghmuru laifi ko kuskure ko aibu ga mutumin da yake jahili ga magari ba wanda ya san shi irin yadda ya buye cikin jama'a ba san shi ba laifin ma sai ya buye ba wanda ya san yayi wa aibu zisharafil mashhuri mashhuru laifi na mutum mashhuri sananne dubu jiran mutum daya idan yayi laifi to kuma laifin ma sai shahara ina fatan fahimta yace qulamatul zafri takhfa minha qaratiha kam farci saboda siran takarsa idan ka jefa cikin kasa sai ka zo kana neman da ke zaka samu yace amma wa mislu hafi sawad al-ayn mashhuru amma sashi a kwayar ido kaji za a ji shi ko ba za a ji shi ba gurgudan yadda ka shahara idan kai laifi haka zai shahara gurgudan yadda ka boyi in kai laifi ba wanda sai ga wani zauna gari banza ba wanda ya san shi yayi kisan kai yayi barna yayi bara sai komai a to shikenan don ba wanda ma ya san yayi a unguwar su ma ba a gama sani ba ko ba haka ba amma shahararren mutum mai mutunci mai kima ko kallo yawa wata ta wuce aka yi rashin sa'a waɗansu sun ga ya kalle ta ce wannan ma da yake kallon matan mutane ga wani sun yayi kisan kai ya kwana lafiya amma laifin su saboda ya shahara sai laifin ya shahara saboda shi to kaga kenan tunda abu ya shafi annabin Allah Yusuf alaihi salam an riga an tuhumce shi kan abin da bai da laifi a kai kuma ya shafi matar sarkin gari ka san labari dole zai yadu cikin gari to dan haka da labari ya yadu shine mata suke faɗin wannan zance inna lanaraha fi dhalalin mubin to daga nan mai faru falamma sami'at bimakrihinna awsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'an wa atat kulla wahida وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلنا حاش لله ما هذا بشرا وقلنا حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم فلما سمعت بمكرهن ياين دا تجي لابار ما كرتنسو abinda ake nufi da al-makru anan gurin giba da suka rinka yi tata yadda aka rinka yi da ita a cikin gari ana ceye ku ce a dauki zance a kai nan
to tunda abun a boye ake yin sa sai aka sa masa suna makaru kamar yadda almakaru makirci abu ne wanda ake kullawa boye wanda ake kullawa bai sani ba to haka ita ma tunda mata sarki ce wai sai fada gaban idanta sai dai a saka ya daga baya aje can a ce kaza aje can a kare gishiri wadansu ma su yada falan ma sami'at bi makrihinna yayin da taji yadda suke kulla mata makirci ma da suke yawo da zancanta ghaibatahunna laha yadda suke mata ghaibatihinna laha yadda suke giba dinta suna yi da ita yayin da ta kai ta samu wannan arsalat ilaihinna sai ta aika musu goran gayyata tace duk ina gayyata su ita ma ta kulla wani makirci a gargashin kasa ba su sani ba wa a'tadallahunna muttaka'an ta tanadan musu wato muttaka'an abinda ake kishin gida akai wadan suka fassara muttaka'an da cewa shine kamar matashin kai wato tusa akai babbar shimfida idan irin ta sarakuna irin ta bunkasa irin babban kilishi babbar darduma makekiya ai shimfida an gayyato mata za a ci abinci to saboda kuma duk an sa matashin kai irin wanda in kaga da zama ka danki shingi da haka akai shine atadallahunna muttaka'an wadansu malaman na fassara muttaka'an din nan da cewa ta'aman min alfawakih wato wani nau'in abinci min alfawakih daga cikin dangin kayan marmari yuqta'u bisikin wato wanda ake yanka shi da wuka wato kamar mu ce apple kenan wato kamar tuffafa wani abu makamancin haka lil ittika'i indahu wanda dan saboda ji da isa ka dan ki shingida haka akan fulo kana dan ferewa da wuka haka ko mangwara ne ko tuffafa dai wani abu an gane ku wa huwa al-utruj kenan nau'in na kayan marmari wa qila huwa kullu shay'in yutakaw alayhi min at-ta'am wadan suna fassara cewa shine a'a dukkan wani abu wanda wajen ci ana kishingide wa sharab wato ko kuma abin sha wanda shi ma wajen sha ana kishingide wa li hadithin huwa qawluhu sallallahu alaihi wasallam la aqulu muttaki'an yuqalu annahu yace wa huwa qawluhu sallallahu alaihi wasallam la aqulu muttaki'an akwai hadisi da manzo Allah yake cewa la aqulu muttaki'an ne kan bana cin abinci a kishingide wato aladabin cin abinci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ko zaka ci ko zaka sha ba zaka ci ko ka sha a tsaye ba ha kuma ba za ka ci ko ka sha a kishingida ba ko a kwance dole sai dai a zaune an gane ku da ci da sha do haka ne wannan hadisin ya zo la akul muttaki'an wato kishingida kenan hadisin kuma da manzon Allah ya hana shan ruwa a tsaye shi kuma yana nan to wannan hadisin ya zo la akul muttaki'an dakhala minhu sharab hatta sha ma ya shiga ciki can gurin hadisin da ya hana shan ruwa shi kuma hatta ci ma kuma ya shiga ciki ina fata an fahimta domin abinda suke cewa ne qiyasul aulawi musamman ababin hana sha a tsaye min babu aula wato hana mai hana ci domin da ci da sha wanda yafi tsanani kenan to kenan tunda aka na sha a tsaye min babu aula a hana ci a tsaye kenan kamar yadda ubangiji ta Allah ne yace dangane da mahaifanka fala taqullahuma uffin bai ce karka dake su ba amma ce la taqullahuma uffin ko ta karkace musu amma inda zaka duba qur'ani daga farkon sa har karshe ba inda yace karka dake shi to ya halatta dake su to da duka da cewa tak wanne fumo ne ashe tunda aka hana dan kankanin abu min babu aula abin da yafi shi girma ya zo me an hana shi ko da nasi bai fade shi ba shine qiyasul aulawi ko kuma alqiyas fi ma'anin nas kamar da imam shafi'i ke fada ala kulli halin ladabin cin abinci kar a ci a tsaye kar a ci a shingide ladabin shan ruwa kar a sha a tsaye kar a sha a kishingide sai dai a zaune amma nan gurin hikaito mana ake kissar waɗansu mutane na da a atadallahunna muttaka'an yuqalu inna imra'atal azizi zayyanatil baita bi alwanil fawakih wal at'imati akan ce a labari ita matar sarkin nan ko matar wannan minista na gari ta kawata ɗakin ta gidanta gaba ɗaya bi alwanil fawakih ta sa an kawo nau'ika na kayan marmari wal at'ima da dangi na kayan abinci daban-daban wa wada'atil wasa'ida sannan kuma ko ina bayan an ajiye kwano ko tray na abinci ko na kayan marmari sai a dan jefa fulo anan fulalluka sune al wasa'id an gane ku wada'atin niswa allawati ayyarnaha kuma ta aika goran gayyata ga dukkan matan nan da suka aibata ta suka yi cece ku ce akan ta dama ta samu labarin sai ta ma to da suka zo mai faru wa atat kullu wahidatin minhunna sikina sai ta dauki wuka ta bayo kowace daya daga ciki wato kamar ga gasashin rago na an kawo kowa sa wuka ya yanka ko kuma a'a ga tuffa na an kawo da mangwara irin mai aure din nan kowa ya sa wuka ya yanka shine ta wa atat kullu wahidatin minhunna sikina kowa an bashi wuka ta kowace daya daga cikin su wa qalat sannan tace li yusuf ga yusuf alaihi salam wa huwa fi halin ahsani ma yakunu
domin a lokacin kuma yana cikin hali mafi kyawun yanayin da ya kasance da ya kamata ya kasance a ciki mafi kyawun yanayi da ya kamata ya kasance a ciki tasa yayi tsafta yayi wanka yayi kwalliya ga kuma kyau ga kuma tufafi masu kyau fi sindi salasun wa salasin suka ce a lokacin yana da shekaru 33 yana gajiyar da namiji kenan saka tsakiya وقد أعطي شطر الحسن gashi ko an riga an bashi rabin kyawu cewa an ba annabi yusuf rabin kyawu hadisi ya tabbatar da haka cikin sahihi muslim waqila qad warithahu min jaddatihi sara wani kaulin aka ce ya gaji wannan kyawun ne daga kakarsa ita ce sara wato matar annabi ibrahim alaihi salam wa kana hasanal wajhi annabi yusuf ya kasance mai kyakkyawar fuska ja'ada sha'ri gashin kansa yana dan wato kamar a cicure yake haka ba bai miƙe gaba ɗaya ba sannan ba cakuɗe yayi ba kasan gashi idan ya dan mummurdin na haka kadan a dabi'arsa ba tare da an sa masa wani mai da zai haka ba wato yana sa mutum yayi kyau dakhmal aynaini yana da manya-manyan idanu mustawiyal khalqi daidaitaccen halitta ne shi ba dogo ba shi ba gajere ba abyadal launi launin sa fari kal da shi ghaliza sa'idaini sannan ko ba siririn zira'i gare shi ba zira'in sa na da kauri wal azudaini haka dama tsansa wasaqaini haka kuma kafafunsa wato ainihin kaurin sa kenan khamisal batani idan an ce khamisal batani mutumin da wato ainihin takunta ko kace cikin tafin kafarsa ba shafaffe bane ba akwai dan rami rami haka a ciki shine al akhmas an gane ku saghira surrati wato kuma sannan ba katan cibiya ne da shi ba wa kana idza tabassama zahara an-nuru min dawahiki lokacin da dai dan yi murmushi sai kasance zahara an-nuru min dawahiki sai ga wani kyalli na fitowa tsakankanin hakoran sa wa idza takallama idan yayi zance ko yayi magana zahara min sanayahu sai aga wannan haske na fitowa daga tsakanin musuriyarsa wala yastati'u ahadun wasfahu wala ce ba wanda zai iya sufanta maka shi sai da ya kwatanta maka wannan dai shine kyau kam to abun da ya faru kenan wa atat kullu wahidatin minhunna sakina wa qalat sai ta ce ukhruj alayhinna tana umarni ga annabi yusuf alaihi salam fita inda suke wa kana yakhafu min mukhalafatiha tunda yaron gida ne yana jin tsoron ya saba mata fa kharaja sai ya fita wa qad zayyanathu lokacin ku ta riga ta yi masa ado wa habasathu fi makanin akhar ta boye shi a wani wuri daban daidai da idan ya fito sai sun ganshi tun daga lokacin da ya fito kuma har ya wuce dan su yi masa kallon karshe wato kallo na kura a daka tunda idan mutum ya hudo daga nan kana kallon shi har ya zo ya wuce wannan kwararren ai kaga ka gama da shi to me ya faru a wannan lokaci tace da su fita sai ya fito falamma ra'ainahu yayin da suka ganshi akbarnahu sai kan suka girmama sha'anin sa ai a'azamnahu wa habnahu wa dahashna inda ru'yatihi wato ainihin yayin da suka ganshi sai suka girmama lamarin sa kuma suka yi tamamaki sha'anin sa suka dumauta inda ru'yati jamalihi lokacin da suka ga kyawun sa wa alaihi nurun nubuwa ga hasken annabta na tare da shi wasimar risala ga alama ta manzanci ta tare da shi wa atharul khudu'i ga kuma wato alamomi na mutum mai tawazu mai kaskantar da kai wa kana ذلك الجمال العظيم مقرونا بتلك الهيبه wannan kyawu da aka ambata mai girma gashi a garwaye da kwarjini kuma da Allah ya bashi na annabta da manzanci wal hay'a ga diri mai kyau fata ajabna min tilkal hala gabaɗaya sai suka dumoce suka zautu saboda wannan hali da suka ganshi a ciki fala jarama an akbarnahu da haka ba mamaki idan har kyawunsa wato ainihin ya bunkasa cikin zukatansu wa waqa'a ru'bu qulubuhunna wato ainihin tsoro ya auka cikin zukatansu al mamlu'a bil awatif wanda ke cike da bege li awwal ru'ya tun a ganin farko ma bege ya shiga gashi kuma yana tafiya har yanzu ana ta kallon shi kafin ya kudi to me faru wa qatana aydihunna wajen kallo ko ce sai yanke hannun take bata gani ba ta yi daga lo tana kallo tana yanka hannunta tsammanin ta tufa take yankawa ko mangaro qatana aydihunna kinan bisa kakin da wukaki lam yashurna bil alami a lokacin ba sa jin radadin sukan jikin su suke da ta ko yankan jikin su suke li shughuli uqulihin nabi yusuf saboda han kullun su sun riga sun tafi wajen annabi yusuf ya farauce zukatansu gaba daya kyawunsa ya tafi da wato ainihin gaba daya zukatansu
me suka ce wa kullu dan take sai suka ce hasha lillahi sarki ya tabbata ga ubangiji mai irin wannan halitta ma hadha basharan wannan ba dan adam bane in hadha ba kowa bane wannan illa malakun karim ba ce malaika malaikan ma na daban ba ga magarin malaika ba wani babban malaika ne gaba ɗaya irin yadda suka dimauce kenan sakamakon ganin annabi yusuf alaihi salam lima hawahu min alhusni alladhi la yakunu adatan fi nasamati domin sun ga irin abin da ya kunsa na kyau wanda ga al'ada ba a saba ganin irin wannan kyan ba fi nasamati albashariyya a cikin halittan bil adama wa fi sahihi innahu utiya shatarul husni mun fada cewa an bashi rabin kyau wato da haka suka ce ma hadha basharan ai wannan ba dan adam bane ba in hadha illa malakun karim to me hikimar cewa ba dan adam bane ba na farko dai ma kaga anan nafiya ce hadha shine ismu ma mabni na alal sukuni fi mahallin rafi basharan shine me khabaru ma domin ma dinnan ta'amalu amalu kana wa akhawatuha allati tadkhulu ala almubtada fatarfa'u المبتدا وتنسب الخبر تدخل على المبتدا والخبر فترفع المبتدا وتنسب الخبر كده ما هذا بشرا wannan ba dan adam bane me yasa suka ce wannan ba dan adam bane saboda abinda aka kimsa a cikin halittar bil adama nan ko musulmi ne ko bayhude ne ko krista ne Allah ya fattara dan adam an sa masa fitra ta yi cewa malaika kikkiawan halitta ne kamar kuma shedanu ko munana ne ko da mutum bai taba ganin shedan ba an gane ku shi yasa da aka tashi suffanta bishiyan nan da ke fitowa daga cikin wuta shajaratu zakum ta'amul athim abincin wanda yake saba ma ubangiji ko kangare masa sai ubangiji ta lace innaha shajaratun takhruju fi asl aljahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin fa innahum la'akiluna minha famaliuna minha albutun wato wata bishiya ce itaciya ce da ke fitowa daga tsakiyar wuta tal'uha idan kaga ƴaƴanta ka'annahu ru'usu shayatin kai kace kan aljanuni shine aka ce galibi akan ce maka kaza yayi kama da kaza in ka taba ganin kaza din to cikin gudan wa taba ganin aljan to ya Allah zai maka misali da abin da baka taba gani ba shine malaman balaga suke cewa ai wannan fi muntahal balaga kenan zance ne wanda yake mukura ta balaga domin an fattara dan adam fitra din da aka halicci dan adam akai yana jin idan an ce aljani to mummunan abu ne kamar da dan ce mala'ika to kikkiawan abu ne ko da bai taba ganin mala'ika ba a zuci yana jin mala'ika kikkiawan halitta ne ko da bai taba ganin aljan ba a zuci yana jin cewa aljan mummunan abu ne shi yasa aka ce tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin idan ka itacen wannan bishiyar ta cikin wuta kai ka ce kawunan aljanu ne to wai shine wani malamin balaga ke cewa sin fasta'sam ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين lokacin da ta ga abin da ya faru kuma ta ji kalmomin da suka fito daga bakinsu na cewa ma hadha basharan in hadha illa malakun karim qalat ita nan take sai ta fada wato ita matar sarki din tace fa zalikun allazi lumtunani fihi wannan shine abin da kuke zargi na game da shi gashi ko yau kawai rabin awa kuka yi da shi ballantana ni na zauna wata da watanni da shi ku rabin awa kawai kun riga kun zautu kun kidumu kun mayaci akan sa gaba daya ni kuma ya kwana da kwanaki ya kamata ku zarge ni fa zalikun allazi lumtunani fihi wannan shine abin da kuka zarge ni fihi cikin lamarin sa ai hubbahu cikin lamarin san sa bayanul liuzriha tana yin haka dan bayyana uzurinta tace wala qadara wattuhu an nafsihi hakika na neme shi game da kansa ba shine ya neme ni ba fasta asam amma tare da haka sai ka tangance kansa shine fasta asam ai imtana'a sai yaki wasinu za'idatun asluhu i'tasama malati sinu din da ke cikin ista'asama wato sinun ce da suke za'ida abinda suke nufi da za'ida laysat min asalil kalma bata cikin asalin zancen domin asalin zancen daga asama ne ya asimu fi'li madi asama mudari'i ya asimu an gane ko to idan aka shigar da i'tasama ma'ana mutumin da yaki abu ya ki yarda da abu kenan amma idan aka ce ista'asama wato kamar ya nemi isma kenan shi yasa malam ya kautar da shi daga asalin ma'anar da zai iya bayarwa a larabci
domin idan aka ce fasta asama ma'anan sa talabal ismata sai na neme shi sai nemi isma ya nemi tsaro ya nemi kariya to neman tsaro da neman kariya sai wannan ibada ma'anar kamar da kenan bai da shi da shi ba masumi bane ba ina fata an fahimta to gudun kar lafazin ya bada wannan ma'anar shine ba laiti ista asama din nan bi ma'ana iita sama bi ma'ana imtana kenan ina fata kun fahimta wala qad rawastuhu an nafsihi fasta'sam wala illam yaf'al ma amuruhu in har bai aikata abinda nake umartarsa da shi ba la yusjananna wallahi sai an kulle shi wala yakuna min as-sakirin kuma lalle sai ya kasance cikin kaskantattu az-zalilina makaskanta wanda zasu zanto duk abinda suke nema ba zasu samu ba fa ka annaha fassarat itsamahu bitakabburi alaiha ita tana kokarin ta nuna kamar yaki ya ansa bukatar ta ne dan saboda yayi mata girman kai wahiya maulatuhu ita kuma tana gani ita ce shugaba dan me zai mata girman kai tunda girman kai ya bula kaskanta shi bara sashi a kurkuku bara daure shi daure rai da rai ko na makamancin haka ita zamanin ta kenan a lokacin bata san ko ta kawace ta hana shi ba ina fata an fahimta mu sake komawa wajen fasta sama mala yace imtana wasinu zaida asluhu ita sama zida li yadulla ala sautil mar'ati wannan ista sama din wato kamar an yi karin sin domin ya bada sautin ya mace ista sama saboda sautin ta akwai abin nan a ciki akwai akwai hams a ciki kamar rada rada a ciki sautil mar'atil hazina wato kamar sautin mace wanda take cikin damuwa shine ista sama ay alal itisami wa harakatu badaniha inda alhikayati wa izharu da'fiha amamahu sannan kuma kamar a cikin lafazin ana nuna mana gashi kai kawo dinta wajen razanar da shi dangane da in bai ansa bukatar ta ba kaza zai faru da kuma yadda take bayyana da rauninta amamahu gaban sa wa ma zalika mustafadat minhu shay'an tare da duk abin da tayi na razanar zuwa ko kudaitarwa duk wannan bata samu komai ba dangane da annabi yusuf alaihi salam summa allalat law ataha bi qawliha sannan kuma zata kafa hujja game da masoyayyarta tace wala illam yaf'al ma amuru in bai aikata abinda nace ba la yuzdananna sai an daure shi wannan ya nuna tana sarki da ta ci sai an kashe shi mana wata zuwa kashe shi kamar yadda ta fada can a cikin darasin bayan da muka karanta wala yakuna min as-sagirina duk wannan tsoratar zuwa ce da razanarwa wanda masoyi ko da ɗin rai ya ɓaci zai iya wannan barazanar ko da gaske a zuci ba haka yake bane ba haka yake nufi ko da ku a zuci ba haka yake nufi ba an gane ko sai malai yace wasu kutuhunna yadullu ala istimrarihinna fi dahshati lokacin da wannan mata ta gama wannan zance nata tace fazalikunna allazi lumtunni fi wa laqad rawatuhu an nafsihi fasta'sam wala illam yaf'al ma amuruhu la yusdananna wala yakuna min as-sagirin ai duk suna ji suna gani ta fada sai kuma suka yi shuru musu mai da martanin komai ba sai malai ce wasu kutuhunna shurudun da suka yi musu ce komai ba yadullu ala istimrarihinna fi dahshati ya nuna har yanzu suna cikin mamaki ka wani ma magana da take ma basu ji ba sun dimoce can suna ta tunanin sa wala ya'rifna ma za ya kulna basu san ko me za su ce ba in ma sun ji din hatta faddal majlisu har gaba ɗaya majalisar ta tashi gaba ɗaya kowa kama gaban sa fantashar al-kalamu sai zance ya yadu cikin gari wata azama al-amru al-amri ya bunkasa wa daqatil biladu bi yusuf gari kuma yawa annabi yusuf kunci yanzu inda fitinan mace ɗaya ce a iya samun kile kauce mata yanzu kuma ya zama fitinan me duk gari kenan kuma ka san wani abu shi kyau wani lokaci in baka taba ganin kyau ba aka baka labarin kyau kai ma sai ka ji kana san abu yanzu banda wanda suka ansa goren gayyata nan ma wanda suka ansa gayyata su sun je gida sun yada duk kowace kuma sai ta ji me ita ma sai ta tana su wannan dabi'ar dan adam kenan da an baka labarin wani abu ce kai ai sai wanda ya gani wannan take ka rikici ina fata bai a ba ga wannan ba wai aka ce da yi kasida sawaddi hurairata innar rakaba murtahilun wa hal tutiqu wada'an ayyuhar rajulu garra'u fara'u zuwa karshen abin da ya fada aka ce wace ce hurairata yace ni abin taba ganin ta ba labarin ta kawai ne ko bai taba ganin ta ba amma yayi kasida yana siffanta ta kawai dan yaji an bashi labarin ta shi yasa manzon Allah ya ladabtar da mata kar mace ta ji dan saboda mata ne suke ganin mata yan uwansu ko a gidan biki za ki ga wance ta yi shiga ko kuma kuna zaune kin kai mata ziyara ko ta kawo miki ziyara manzo Allah ki ta kad mace ta zo tana siffanta mace ga mijinta kai ka ce ga ta tsirara a gaban sa na kallon ta ba a siffanta mutum shi yasa
aka ce mata na musulmi bai halatta ba su kyale mata na kafirai su kasarecin su cikin hikimar haka saboda me kada wannan kafirar ta je ta bayyana da kyawu ko siffar wannan mace musulma gawa ga wani arni ina fatan kun fahimta kuma ita mace musulma din aka ce in ta ga wata katta je ta siffanta wani dan namiji wata ana yin haka ne kawai a babi daya in kin zanto wakiliya na wani na neman wance wance kuma kullun cikin hijabi ya boye ya ganta yaga abinda zai ja hankali bai gani ba sai ya turo wata jakadiya gidan wata yasa ko kanwarsa ko kanwar mahaifinsa ko kanwar mahaifiyarsa yace ta je ta leko ta zo ta fada masa siffofin da yake bukata tana da kaza wannan babu laifi dan idan yaji zai aura sai aura in yaji baya da sha'awa shikenan duk ya gamsu da sufofi na hali an ce mai hakuri ce ta yi karatu tana da kaza to amma kullun cikin hijabi ga safar hannu ga ta kafa bai san ba yatsun nawa ne to ya zai kenan kaga ai babu yadda za a ce a tafi haka shi yasa ka'idar musulunci a neman aure ya halatta ka kalla kar kuma mace ta sa safar hannu kar ta sa safar kafa duk babu wannan ya ki bashi tabbace tabbata cewa eh ga yadda kafar ki take ga yadda yatsun suke ko na hannu ko na kafa amma ki zo ki hijabi ta ko ina diki rufe ko ina da ko ina ai ba zai yi ba ya saba kaida musulunci Jabir dan Abdullahi yana neman mace aure kaga Jabir sahabi ne na manzon Allah ce boyewa nake idan ta fito wata bukatunta ko za ta je wani wuri dan inganta daidai lokacin da bata san ina ganin ta ba har in ga me zai ja hankalina game da ita an aure ta kuma karshe kuma na aure ta din naga abinda zai ja hankalina kuma na aure ta ga Umar dan Khattab da yace da Ali bin Abi Talib ina son Ummu Kulsum Ali na da ya mai suna Ummu Kulsum Ali yace yarinya ce me zaka yi da ita yace ina son ta yace zan turo ta ganta in kaga ta yi shikenan sai ta zo da wata dogon riga zulumbu har tana jan kasa ce to ke banda miki dan dage rigar mana yadda sai ka korinta haka duk wannan yana nan cikin sunna ba yai wani abin dariya bane ba gaskiya ce tsakani da Allah ba cewa dage riga kuma har illa ma a wannan kuma garku fassara wani abina ba yadda nake dubi وتعاظم الامر وضاقت البلاد بيوسف فطالب من ربه النجاء يا عند الامر يكونشي ga annabi yusuf yanzu al'amura ya zanto an jarrabe shi da matan gari ne gaba daya a madadin da matar ubangidansa kadai fatalaba min rabbih an-naja sai ya fake ga ubangiji yana neman tsari yana neman kariya gurin ubangiji me yace qala rabbi sijn wa ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akum minal jahilin fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahun إنه هو السميع العليم قال النبي يوسف عليه السلام يتي ربي يا أبنجي السجن أحب إلي كركو شيني يفقو نتوا ولينا مما يدعونني إليه سمد أبند سكي كلا نازوا غريشي نين أيكة أبند بادي ديبا وإلا تصرف عني كيدهن ينبك كورد كيدن سبق بلينا asbu ilayhinna ina jin tsoron in karkata zuwa gare su shine wani malami yace idan annabi yusuf ya ce ina jin tsoron kai din mata ina ga kai wani gama gari kace kana takawa ka gama da mace baka isa ba wai shine aka ce wani malami wai yace ya rubuta wani littafi katon littafi tumeme ce wannan mai nuna ciki yace ai wannan duk kai din mata ne duk inda labarin mata mace yake mai sharri mai kullakulla na gama shi da jana duk wanda na gani kawai sai an buda yanga a wani fasali take ko a wani babi take aje ta ci bai yadda ce to sai yazo bakin rijiya zai wuce ya samu wadansu mata suna jin ruwa ga wata yarinya yar karama kasar shekara 10 ce a miko mun ruwa sai ka zo ka zaje ai ga littafi na zan aje me littafin yake kusa ai kaza kaza ne halaye mata yan kusa ce kawo mu gani sai ta karba ta duba ta ce a lalle littafin ko yayi sai ta jefa shi cikin rijiya ta ce ka rubuta wannan قال يا رب
ya ubangiji asijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay ai wannan kurkuku shine abin kaunatuwa wuri na sama da abin da suke kira na gare shi wa illa tasrif anni kaidahunna in baka kawar da kaidun su ba gabari na asbu ilayhinna kila in karkata zuwa gare su ba da niyya ba wa akum minal jahilin karshe kuma in kasance cikin jahilai almuznibina masu aikata zunubi alladhina la yanzuruna ila awaqibil umur wanda ba sa kallon karshen al'amari farkon kawai suke kallo dan dano da zasu ji yanzu na minti biyar koda wata musiba ta dindindin zata mai gurbin sa shi kawai suke kallo wal qasdu bi zalika addu'a abinda annabi yusuf yake nufi da wannan yana nufin addu'a ne falidha qala ta'ala da haka sai Allah ce fastajaba lahu rabbuhu sai ubangijin sai ansa masa fasarafa anhu kaidahun ya kawar masa da kaidin su innahu huwas sami'ul alim lalle shi Allah ta'ala shine as-sami wato ainihin mai ji lil qawli dangane da zance al-alim sannan shine masani bil ahwali dangane da halaye ma'ana Allah madaukakin sarki ya ansa addu'ar annabi yusuf alaihi salam karshe aka sashi a kurkuku aka kulle shi walamma wasala al-amru ila hadha al-had yayin da al'amari ya kai wannan matsaya wa qadda'a yusuf rabbahu annabi yusuf ya riga ya roki ubangijin sa an yahfazahu min hadhihi al-fitnati al-azima ya kare shi daga wannan fitina mai girma istajaba Allahu la sai Allah ya ansa masa bi ja'al ar-rijali yattahimuna lil-amri wa yatashawaruna fi ma yasna'una bi yusuf fatatma'innu qulubu nisa'ihim wa yansawnahu nan take da sai mazajen gari kuma ana ta tumar annabi yusuf ya wannan ahadari ne a gari ya za'i da wannan ai ya kamata ji a fada sarki kowa matarsa ta zo gida tana ba shi labarin wani miji dan Allah zai ji dadi ce ka yau na ga wani bawon Allah yayi shiga mai kyau dan Allah matarka ta fada ma zaka ji dadi dukkan shi aka shiga meeting wannan unguwa su taso wannan ya kamata ji a fada sarki ya za'i kyale mutun yazo fitin matan mutane har kawai babu gaira babu dalili sai tana ta shawara ya za'i da annabi yusuf alaihi salam wannan yasa sai matan suka dan samu nutsuwa suka dan kyale suka dan manta da abin har suka dan manta da shi a dan wannan kankanin lokaci sai Allah ce bai tsumma badala thumma badalahum min ba'di ma ra'u al-ayati la yasjununahu hatta hin thumma badalahum sannan sai ya bayyana gare su daga baya su mutanen garin sarkin da talakawansa min ba'di ma ra'u al-ayati bayan ayoyi da za su gani waɗannan nan gaba za a nuna mana su sai ya bayyana gare su la yasjununahu lalle ya kamata su kulle annabi yusuf alaihi salam hatta hin har ya zuwa wani lokaci yanqatu fihi kalamun nasi fasujina dan labarin mutane a daina zancen sa kuma idan labari ya yanke gaba ɗaya daga baya an fito da shi ma'ana dai ya bayyana gare su annabi yusuf alaihi salam warkakke ne bara'a din sa ta tabbata domin sarkin shi zai ba da shaida kafin kowa game da wannan to amma me yasa duk da haka sarki ya goyi bayan a daure shi abin da ya shafi cikin gida idan an kyale annabi yusuf yana yawo za a tambaye shi wai me ya faru kaga zai ce hiyal lati rawadatni an nafsi ita ce ta neme ni dangane da kaina idan ya haka ba ya fallasa ga matar sarki ba to sai aka kulle shi dan saboda labarin ma gaba daya yake sarki ya ce ai ya kamata a kulle shi idan an kulle shi can kura ta lafa a fito da shi yanzu a kyale shi gari ba zai kiyo ba duk da cewa warakakke ne a kulle shi babu hujja dan an zalunce shi kenan to amma in aka kyale shi yana yawan labari zai yi kuma matar sarki kuma al'amari ya shafi matar sarki duk gari zai zama wani iri daban kenan to amma idan aka kulle shi sai a ci riba biyu na farko dai ba a ganshi ba ballantana a tambaye shi hakikanin labarin ya faɗa in ko yana yawo ai zai haɗu da mutane kala-kala duk wanda ya ce kai kai kaza zai ce ba ni bane ba to kaga al'amari fallasa ta zo sannan kenan na biyu kuma wanda bai zo ya tambaya ba daga nesa sai ya ga kamar gaske ne annabi yusuf din ne ya nemi wannan matar ba ita ce ta neme shi ba Allah da kalla an rufa gidan sarauta asiri ba a fallasa su ba shine dai abin da wadansu malaman tafsiri suke faɗa to daga nan bai faru wa da khala ma'ahu sijna fatayan qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه
فأخبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. Yanzu an riga an gama da labarin matan gari da duk abin da ya gudana. Yanzu wani faifan ne sabo wa dakhala ma'ahu sijna fatayan tare da Annabi Yusuf alaihi salam sai waɗansu samari guda biyu suka shiga kurkuku. Gulaman lil malik su ma yara ne guda biyu asalin su yaran sarki din ne. Ahaduhuma saqihi daya daga cikin su shike tanadan masarki dukan abin sha ko lemo ko kayan maye ko duk abin da sarki ke so dai me ko a sha ne daya daga cikin su. Wa akhar sahibu ta'amihi daya daga cikin kuma shine mai dafawa sarki abinci ya kawo masa. Wa sababu sajanihima dalilin da yasa aka tsare su a kurkuku anna ahla misr mutanen garin misra aradu qatl al malik al rayyan ibn al walid al imliqi wato sun so su kashe sarkin Misra mai suna Ar-Rayyan ibn al-Walid al-Imliqi wato wanda yake na cikin Amalika kenan daya daga cikin wato fir'aunonin wancan lokaci. Faja'alu lahuma rishwa sai suka bayar da rashawa ga waɗannan mutane guda biyu ala an yasummal malika bisa ga cewa su sanya wa sarki din nan wato guba a cikin abinci din ya ce mutu. Fi ta'amihi wa sharabihi cikin abincin sa da abin shan sa fa ajaba su ko sai suka ansa wannan bukata ta mutanen gari. Summa inna saqi nadima amma daga baya shi mai shayar da sarki din nan sai ya nadama wa raja'a ya dawo daga rikiyar abin da yayi niri na sanya wa sarki guba din nan. Wal khabbat qabila ar-rishwa shi ko wannan mai dafawa sarki abinci wanda shi ke masa yan toye toye da yan gashe gashe khabbaz ne mai yin gurasa ko kace mai yin biredi ko mai yin dukkan wani abu dangin abin da ake da garin fulawa ko garin alkama. To shi wannan sai ya karbi ita rashawar da aka bashi wa samma ta'am ya sanya dafi a cikin wannan abinci. Falamma hadara ta'am yayin da yazo da abinci bayina yadayil malik a gaban sarki qala lahu ayyuhal malik fa inna ash-sharaba masmum sai ce ranka dade ka bi a hankali wani an shirya da shi zai kawo maka dafi cikin abin sha wato kaga duk yayi wannan dan shi in ya kawo abincin sarki ma zai ci domin idan ya ce wani zai kawo maka dafi a cikin abin sha ma'ana ni da na kawo maka abincin za akwai dafi a ciki babu dafi kenan dan ya baiwa sarki wata natsuwa na cewa shi amintaccen sa ne. Fa qala al-malik lis-saqi sai aka zo da aka zo yace haka ne yace haka ne shikenan sai ga mai kawo wa sarki abin sha ya kawo yana kawowa sai sarki ya ce da shi israb min ash-sharabi sha wannan abin da ka kawo in gani fa shariba sai ya sha da ya sha aka dan jima wadansu ɗan mintuna ya ga yana nan lafiya kalau bai mutu ba. To me zai faru wa qala lil khabbaz sai ya ce da shi wannan mai dafo abinci ya kawo kul min at-ta'ami to kai ma dan taba naka abincin ka ci mu gani fa aba tsaharin ka dade abincin manya wa zai ci fa at'ama zalika ta'ama dabbatan sai sarki ya dauki wannan abinci sai bai wata dabba ta ci fa akalat fa halakat nan take ta mutu fa amara bi habsihima sai sarki ya sa gaba daya ce a daure su da shi wancan din da wannan wannan ya tabbata yana da laifi wancan kuma ya zama mai abin zargi wanda shi ma ba za a iya amincewa da shi ba tunda dai aboki ne ba a san shi ko me ke ciki ba kenan wato wancan an daure shi dan saboda laifin sa wancan an daure shi dan saboda me tuhuma da zargi da ake masa an gane ko. Fattufika annahuma dakhala ma yusuf a wannan lokaci sai ya dace sun shiga kurkuku tare da Annabi Yusuf kamar rana daya ko lokaci mafusancin juna tsakanin shigarsa da tasu. Fara'ayahu yu'abbiru ar-ru'ya ko kuma ya'buru ar-ru'ya sai suka ga shi Annabi Yusuf alaihi salam wato ainihin yana fassara mafarkai idan an kawo masa labarin mafarkai. Fa qala sai suka ce da shi lanaktabirannahu in gaske ne bari zamu jarrabe shi mu gani gaske ne ko ya iya fassara mafarki ko kuma abin ba haka bane ba kawai rufa kiyawa mutane. Qala ahaduhuma sai daya daga cikin sai ce wa huwa saqi shine mai shayar da sarki din nan abin sha wasmuhu sarham haka suka ce sunan sa yace inni arani asru khamra ni naga a cikin mafarki kamar gani ina tatso ina bi da zan bai masarki abin sha ciki da zan yi wa sarki abin sha ai ina ba wato khamr giya kenan amma aslan yana nufin inabi domin giya ba tatso ta ake ba sai an tatso ruwan inabin sannan a ajiye shi wata ajiya ta musamman da za ta maishe shi ya zama giya daga baya wato min babu tasmiyati shay'i bismi ma yaqulu ilayhi
sanyawa abu suna dangane da makomarsa ta baya yace arani asiru khamra yani arani asiru ma yasiru ma'aluhu khamran ina tatso abinda daga karshe zai zama giya amma a yanzu ba giya bane ina fatan kun fahimta haka ya fada wa qala al-akhar dayan kuma ya fada sahibu ta'ami kenan shine mai dafa abinci ya kawo wasmuhu barham shi kuma sunansa barham yace inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayr minhu nikam naga ina dauke da khubzan wato kamar na dauko kayan gurasa ko kuma na dauko biredi akai na ta'kulu at-tayr minhu ga kuma tsuntsaye na bina suna dara akai suna ci suka ce nabi na bi tawili ba mu labarin fasaran waɗannan mafarkai namu wannan yace ga abin da ya gani wannan yace ga abin da ya gani nabi na bi tawili ba mu labarin wannan mafarki namu ta hanyar fassara inna naraka minal muhsinin lalle mu muna ganin kai kana cikin masu ihsani wal ihsanu huna bi ma'anal ilmi abinda suke nufi da ihsani anan ilmi ai al alimina bi ta'bir ru'ya mun ga kai kana cikin mutanen da suke masana wajen fassara mafarki aw min alladhina yuhsinuna al ishrata lin nas ko kuma a'a kana cikin masu kyakkyawan mu'amala masu ihsani ga mutane limara aw lamara aw sulukahu ma'al masajin sun fada haka ne saboda irin yadda suka ga cudanyuwarsa da zamantakewar sashi da sauran yan kurkuku to wannan kisa ta cewa sun shiga kurkuku tare da annabi yusuf su mutanen nan guda biyu haka ne bayyana sunansu ɗaya kaza ɗaya kaza wannan isra'iliyat ne sannan kuma cewa menene dalilin da yasa suka tambaye shi shin gaske ne sun yi mafarki ko ƙarya suke galibin malaman tafsiri suna maganganu guda biyu zance na farko zancen da ke cewa ƙarya suke yi sun kirkiro mafarki ne dan su ga cewa yaya zai fasara zance na biyu wanda ibn kasir yace ya fi shahara yace eh gaske ne kowa daga cikin su mafarki yayi kuma sun ga a cikin kurkuku galibi idan mutane sun yi mafarki sukan zo wajen sa ya fassara musu shi ma sai aka zo wajen sa dan ya fassara ibn kasir yace wannan shine mashhurin zance da malaman tafsiri suka fi ambata cikin littafin su amma iya tabbatar da sunan su wani sunan sa kaza wani sunan sa kaza qur'ani bai zo da wannan ba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da wannan ba yanzu dai anan daidai gabar da muke ga su sun zo wajen annabi yusuf alaihi salam kowa na neman a fassara musu mafarki dan haka suka ce nabina bi tawilihi inna naraka minal muhsinin to bari mu ji shi ko me zai ce da su qala la ya'tikuma ta'amun tunzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون قال سي النبي يوسف عليه السلام يفدا لهما غريسو مخبرا انه عالم بتعبير الرؤيا ينا مي لابرتا مسو شي مسني ني وجن فسرن مفركي يتي دس لا ياتيكما طعام ترزقانه باب وان ابنجي ده زي زو مكو وندا زا ارزتا كو ده شي في منامي كما cikin barcinku الا نباتكما بتاويله فاتي سي نا باكو لبارن فسرسا فيليا كزتي افركي تشوا منين زي فارو qabla an ya'tiyakuma tun kafin tawilin nasu zo muku a aikace tun kafin fassaran abin ta zo muku a aikace ne zan ba ku shi ta fuskar labari sannan in kuna da rai za ku ga abin da na faɗa shi ne zai faru abin da yake da su kenan dan haka ku sha kurmin ku tabbas ina fassaran mafarki kuma lalle ba wani abin da za ku gani cikin mafarki abinci ne kai ka ce kai mafarkin ka taso inabi ko kai ka ce kai mafarkin ka dauko gurasa wannan nabin ka na ci ko ma duk wani abin da ba wannan ba ba wani abin da za ku zo da shi cikin mafarki face sai na ba ku labarin fassararsa illa nabba'tukuma bi ta'wilihi sai na ba ku labarin fassararsa me zai faru qabla an yatiyakuma tun kafin abin ya zo muku a aikace an gane ku yanzu ya zo muku a mafarki ni kuma zan fassara muku shi bayan na fassara kuma ya zo muku mai a aikace to da yace qabla an yatiyakuma kafin ya zo muku mai a aikace kenan ina fatan kun fahimta shi ne abin da yake nufi da wannan zance ta'wiluhu qabla an yati kuma ta'wiluhu tun kafin fassaran sa yazo muku a aikace kenan fa qala lahu hadha min ilmi al-arrafina suka ce da shi a to kila dai wannan wani shahararren boka ne wannan yana cikin ilimi na bokanci
walkahanati wato ainihin da duba famin aina laka hadha alilm ta ina ka tsauso irin wannan ilimi fa qala sai yace ma ana bikahinan wala arraf nikam babu ka bane ba kuma malamin duba bane wa inna ma sani dai kadai zalikuma mimma allamani rabbi abin nan da zan fada muku na fasaran mabarki yana daga cikin abin da ubangiji na ya sanar shi ne fihi game da shi an gane ku hatta ala imanihima anan gurin afakaice kamar annabi yusuf na jagoranta su zuwa ga yin imani wakila an ce lamma qassa alaihi ru'ya lokacin da suka bashi labarin mafarkin su kariha an ya abura lahuma sai yake fassara musu wannan mafarki hina sa'alahu lokacin da suka tambaye shi din lima alima min al-makruhi li ahadihima dan ya gano cewa lalle fassara daya za ta zama kyakkyawa amma dayan fassara za ta munana masa dan haka sai yake jan hankalin su da wani abu daban ya shagaltar da su baya sun ya fassara yace ku kwantar da hankalinku kowane irin mafarki ina iya fassarawa ko wannan ma zalikuma mimma allamani rabbi wannan yana cikin abin da Allah ya sanar shi ne kaga nan wani labari ne wanda ba su da bukatun shi a lokacin su a ganin su ba shi suka tambaya ba amma kuma shi yana ganin yana so ya dasa su akan imani tunda ya samu dama ta da'awa an gane ku to daga nan me ya faru wa a'rada an su'alihima ya kawar da kai ya ki ba su ansar tambayar su wa akhadha fi ghayrihi min izharil mu'jizati wan nubuwa ya shiga cikin wani labarin daban kamar bayyana mu'jiza kamar bayyana annabta wa du'a ila tauhid da kira zuwa ga tauhidi li'annahu alima anna hadahuma halik dan ya riga ya san daya daga cikin su fassara mafarki shine zai mutu fa arada an yudkhilahu fil islami sai ya kokarin yanzu ya shigar da shi musulunci bi izharil mu'jizati li hadha sabab dan kokarin bayyana masa wato ta hanyar bayyana masa mu'jiza dan ta zanto ita ce sababi فقال لا ياتيكما طعام ترزقانه الا نباتكما بتاويله قبل ان ياتيكما ذلكما مما علمني ربي duk yayi haka dan ya tallata masa imani summa qawwahu biqawlihi sannan ya karfafa zancen sa da cewa inni taraktu millata qaumin ni na bar addinin wadansu mutane wanda suke la yu'minuna billah basu yadda da Allah ba wa hum bil akhirati hum kafirun kuma ma game da lahiran su sun kafirce mata masu irin wannan addinin na rashin yadda da Allah masu irin wannan addinin na rashin yadda da lahira na rashin yadda da in an mutu za a farko za a yi hisabi wannan na rabu da addinin su ban damu da su babu ruwa na da su kaga nan duk wani labari ne farko abin da zai kama zancen su shine a'a menene waye ubangijin ka dan yace zalikuma mimma allamani sannan kuma inni taraktu millata qaumin na bar addinin wadansu mutane su wannan mutane ne ko me ye suke yi ba su yadda da Allah ba ba su yadda da ranar tashin kiyama ba duk waɗannan waɗansu tambayoyi ne da sa iya binciko su ko suna da buƙatar kuma amsar su wanda su suka fi buƙata a fassara musu sama fassarar mafarkin da suka zo da shi ina fata an fahimta to daga nan mai faru wattaba'tu millata aba'i ibrahima wa ishaqa wa ya'qub ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون واتبعت ملة آبائي da na rabu da addinin mutanen da basu yi imani da ranar tashin kiyama ba basu yadda da Allah ba wattaba'tu millata aba'i sai na bi addinin wato iyayena Ibrahim sune annabi Ibrahim alaihi salam wa Ishaq da annabi Ishaq wa Yaqub da kuma annabi Yaqub ma kana lana an nusraka billahi min shay mu dinnan dangin gidan annabta bai dace ba gare mu a ce mu hada Allah da wani abin bauta li ismatina dan saboda kasancewarun masumai zalika min fadlillahi alaina wa ala nas wannan ko yana cikin falalan Allah da yayi mana kuma yana cikin falalan Allah da yawa waɗansu mutane ma ba mu ba walakinna aktharan nas la yashkurun sai dai mafiya yawan mutane ba sa gode ma Allah ala fadlihi bisa ga falalatasa
duk wannan yana kokarin tallata musu manufarsa addinin sa kafin fassara musu abin da suke bukata na farki sannan sai ce mi ya sahibai sidni a'abun mutafarriquna khayrun amillahul wahidul qahhar ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون yace ya sahibai sijini ya ku abokanan zama na cikin kurkuku a arbabun mutafarriquna khair shin yanzu wadansu dangin ababan bauta wadanda suka sha bamban khairun sune mafiya alheri wajen abisu ai imani da su amillahul wahidul qahhar ko Allah kadaitacce wanda yake mai rinjayi malace khabaru istifhami taqrir wannan khair wato khairun khairun wato ko Allah mai kadaitacce mai rinjaye khairu shine mafi alheri malace istifhamu taqrir wannan istifhami ne na taqrir abinda ake nufi da istifhamu taqrir yiwa mutun tambaya dan ya gaskata ansar da kazo da ita cikin tambayar yanzu ababan bauta wadanda suka sha bamban dangane da canjuwar gari a can garin ana bautawa kaza a can garin ana bautawa kaza a wani karni na kaza an bauta kaza a wani sanctuary na kaza an bauta ma kaza wadanda suka sha bamban din nan su ne suka cancanta a bautata ma ko kadaitacce wanda yake shine abun bauta a kowane gari a kowane zamani a kowane karni shine Allahul Wahidul Qahhar waye ku cancanta a bautata masa kaga anan gurin abin da yake so ya dora su bisa ga cewa su yarda Allah ne an gane ku ma ta'buduna min dunihi ba fa abin da za ku bautata ma wanda ba Allah ba illa asma'an face sunaye samaitumuha antum wa aba'ukum ku ne kuka rada su ku da mahaifanku ma anzalallahu biha min sultan da dai ubangiji ta'ala wato bai saukar da hujja game da su ba wato a cikin nan gurin akwai balaga kware da gaske cewa duk abin da za ku bautata ma ba Allah ba ko ku nemi taimakon sa ko ku rantse da shi ko ku nemi agajin sa ko ku roke shi duk abin da kuka bashi siffa ta ilahantaka kuka mai da shi abun roko abun taimako abun rantsuwa da shi to ba komai bane face suna ne kawai an gane ku wato ibn al-qayyim yace abin da ake nufi da wannan kamar mutun ne yazo da ganyen albasa sai yace da shi nama ne kuma yazo yace akaltul lahma na ci nama sai kace da shi me ma akalta illa isma lahmi sunan kawai kace amma ba nama kace kamar mutun yazo wato da kashin rakumi yace zinari ne ko azurfa yaje ya sayo a kasuwa yazo yace istaraitu dhahaba wal fidda na sayo zinari da azurfa sai a ce mashtaraita illa isma dhahabi wal fidda ai ba abin da ka sayo sunan zinari ko sunan azurfa amma ba hakikanin zinari bane ba hakikanin azurfa bane ba ma'ana dukkan abin da ba Allah ba ko an bashi siffar Allah ko an bashi suna na Allah to suna ne aka rada amma bai cancanta ya zama Allah ba shine mata abuduna min dunihi illa asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan duk yadda aka yi a mai da wani rabbu ko da wani mutum a mai da shi rabbu to sai zanto an bashi sunan rabbu ne amma shi ba rabbu bane ba ko da wani mutum dan saboda tsabar yadda ake neman taimako a wurin sa an ce da shi gausu to an riga an fata lokaci ne mata abuduna min dunihi illa asma'an sammaitumuha sunaye ne da kuka rada ku da kawunanku sammaitumuha ku da kanku da mahaifanku antum wa aba'ukum ku da mahaifanku kai kuka rada suna kuka ce kaza kaza ne kaza kaza ne ma anzalallahu biha min sultan da dai Allah bai saukar da hujja akan su ina fata an fahimta to za a ce ga wani shine gausi kowa shike neman agaji a wurin sa to amma wannan gaisu yana da ranar haihuwa yana da ranar mutuwa mutanen da suke kafin haihuwar sa wa taimake su waɗanda za su zo bayan mutuwar sa wa zai taimake su to wanda suka yi zamanin dishi wa zai taimake su ai abin da ya kamata kowa ya kalla kenan
ina fata an fahimta duk wanda aka ce yana da agaji yana da taimako sai ya kalli da can kafin haihuwarsa wani hali mutane suke ciki wani hali duniya take ciki duniya ta yi kudi ta yi sarauta ta yi ilimi ta yi karfi ta yi siyasa ta yi mulki kafin a haife shi to duk wa basu duniya ta ci gaba da yin kudi da sarauta da mukami da siyasa da mulki da boko da sana'a bayan mutuwarsa duk waye ba duniya wannan kuma wa ma bikum min ni'matin fa min Allah thumma idza masakum ad-durru duk inda ni'ima take daga Allah madaukakin sarki ne an gane ku haka in wata jarraba ce kuma shi jarra mutane ma asaba min musibatan illa bi idnillah wa man yu'min billahi yahdi qalba wallahu bi kulli shay'in alim wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yaghfir kathir duk waɗannan ayoyi sun nuna haka da haka jingina ma wani ni'ima ko jingina ma wani musiba yana daga cikin daukan siffa ta rububiyya ko uluhiyya a ba wanda yake abdun ne marbub bawa ne shi abun kulawa ne Allah ne yake kula da shi ina fatan kun fahimta da kyau ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan in al-hukmu illa lillah hukunci fa ba a hannun kowa yake ba sai a hannun Allah kadai amara Allah ta'budu illa iyya Allah yayi umarni kar ku bautata ma kowa sai shi zalika ad-dinul qayyim wannan shine addini na gaske walakinna aktharan nas la ya'lamun sai dai da yawa daga cikin mutane ba su san wannan ba dan Allah ka duba hikimar da'awa yadda ya taho da su bi tadris abinda ya kamata ya isar na sako shine abinda ayan nan ta karshe ta kunsa tun daga fadin sa ya sahibai yastajini a arbabun mutafarriquna khairun am Allahul wahid al-qahhar ma ta'buduna min dunihi illa asma'an samaytumuha wannan duk shi ya kamata ya fada amma can duk tarihi ne da shin fada da shan yabiyo ta nan yabiyo ta can gurin kafin ya zo kan abinda ake kira baitul qasid babbar manufar ita ce tauhidi tabbatarwa da Allah uluhiyya da rububiyya a wannan lokaci annabi su ke cikin wannan a cikin kurkuku dan Allah mutum yana cikin kurkuku yayi da'awa ina idan ya fito fili amin babu aula yayi da'awa kenan dan saboda mai ka'idar la an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairul laka minhum dan da'awa sai mutum dai ya shiryu ya kimtsa ta wajenka sannan kuma kai mai karantarwa kai mai da'awa kai mai wa'azi ba duka abin da mutum ya tambaya bane zaka bashi ansa bayan yayi tambaya zaka ga mai yafi bukata kuma kafin ka bashi ansa sai ka faɗa masa dangin abin da yake bukata kafin amsarsa sahabbai sun tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ruwan teku ma iyan alwala da shi wani lokaci muka hawo jirgin ruwa gashi muna tafiya cikin teku ruwan da yake tare da mu na sha ne in mun sha ba mu da ruwan alwala in mun yi alwala da shi za mu ji kishin ruwa ruwan teku kuma gishiri gare shi ba iya shaywa shin za mu iyan alwala da ruwan teku dan Allah in kai ne me zaka ce sai ka ce eh za a iya yi magana ta riga ta kare ku sai manzon Allah ce huwa tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu ya fada musu abin da suka tambaya ya ma ba su abin da ba su tambaya ba yace ai ruwan sarki mai ruwan teku mai sarki ne fadan sa cewa mai sarki ne ya fi fadi sama da yace musu eh za a iya alwala da shi domin da sai su sake tambaya za a yi wanka da shi ce eh za a yi wanka da shi in tufa in najasa tufa ya shiga cikin najasa za a yi wanke da ruwan teku eh za a yi da shi za a yi kaza kaza i za a yi sai a yi ta yin wannan amma da ce huwa tahuru ma ruwansa mai tsarki ne mana abinda kuka tambaya da wanda ba ku tambaya wanda za a yi da shi sai kuma ya kara wani abuwa alhillu mai ta tuhu duk abinda yake ciki ya mushe ya mutu kuma halal ne a ci ga wannan matsala da bukatar su san hukuncinsa sun da suna tafiya cikin teku kila abinci zai kare musu yadda ruwa ya kare abinci ba zai iya kare ba to sai a gama da mushen kifi sai aka je a game da agwagon ruwa sai aka game da wata katuwar dabba cikin ruwa ta mutu ga ta huhu a saman teku za a ci ko ba za a ci ba saboda kar wata rana sake dawowa su yi wannan tambayar sai manzo Allah ya hada musu gaba daya sallallahu alaihi wasallam harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim sallallahu alaihi wasallam to kaga su abin da suka tambaya fassara mafarki amma ka duba yadda ya tafiya da su ya shiga da su gonar tauhidi dan a shayar da su tauhidi na rububiyya da uluhiyya a hada da juna a arbabun mutafarriquna tabbatar da tauhidin rububiyya na khairun amillahul wahidul qahhar ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan inal hukmu illa lillah tauhidul uluhiyya kina amara alla ta'budu illa iyya tawkidul lahu
ذلك الدين القيم duk tawkidi ne walakin da aksarin nasu la ya'lamu duk ai naki wannan cikin kurku to bayan ya gama wannan wa'azin to shine kuma sai zai zo fassara musu mafarkin sai kuma yace ya sa'ibai sijin amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين يتي يا صاحبي السجن ياكو أبو كنان زمانا تكن كركوكو أما أحدكما أما ديدك تكن كشيني الساقي ميشا يد سركي أبن شادن نن فيخرج بعد ثلاث زيف تدك تكن كركوكو بايان قوانا أكو فيسقي ربه خمرا yaje ya ci gaba da aikin sa za a mayar da shi matsayin sa na shayar da ubangidansa abun sha ala adatihi bisa ga al'ada sai da saba wa ammal akharu amma dayan kuwa fa yakhruju ba'da thalathin shi kuma zai fita daga cikin kurkuku bayan kwana uku amma fa yuslabu za a soke shi fa ta'kulu at-tayru min ra'sihi karshe tsuntsaye za su rinka cin kansa gaba daya wato su tsatsake kansa duk abin da yake na kansa kenan هذا تأويل رؤياكما وانا شيني فسر مفركين كوكوبيو فقالا سيسكا چي ما رأينا شيئا إنما دعينا كتي والله دعا أبو مغاكومي با دعوامكي إنا رأينا لنختبرنك أبند كو مكتي زام جربيك ونجربك واتوزامي مكجربا وكو مجربئ لمنك وقيل أولا قولي أكتي رأي الرؤيا حقيقة سنغوانا مفركي حقيقة فقالا النبي يوسف يتي دسو دي كوما منيني قضي الامر الذي فيه تستفتيان الامر da kowa kasance kuna tambaya game da shi an riga an zartar da shi kaga nan mun akwai hikima cikin da'awar annabawa bayan duk ya isar musu da wannan a wajen fassarar mafarkin ba tunda ya san daya zai farin ciki da fassaran daya ba zai farin ciki ba sai bai fada musu ba su duka sai yace amma ahadukuma fi yasqi rabbahu khamra daya daga cikin ku da za a fitar da shi zai je ya ci gaba da shayar da ubangidansa giya irin yadda ya saba wa amma al-akhar dayan kuwa fa yuslabu za a tsire shi fa ta'kulu at-tayru min ra'sihi to waye cikin su kaga cikin su ba wanda ya san waye da a ce in ka san zaka mutu gobe ai kana cikin tashin hankali karshen ta sai mutun ya mutu ma kafin goben ta zo a ce an zartar da hukunci akan sa da haka sai boye musu abu yace dan ba yadda zai ne qudiy al-amru allazi fihi tastaftiyan abinda kowa kasance kuna fatawa cikin sa kuna tambaya kuna neman bayani an riga an zartas wai me zartaswa Allah madaukakin sarki ba yanda za a yi hakan ba ta faru ba abinda na fada wato kaga wannan ya nuna Allah ne ya sanashe shi ta hanyar wahayi an gane ko to daga nan wa qala lil ladhi zanna annahu najim minhuma sai annabi yusuf ya fada lil ladhi zanna ga wanda ya tsammanin annahu najin cewa shine mai tsira minhuma daga cikin mutanen nan biyu ya fada masa maganar ne a sirrance kamar yadda malaman tafsiri suke fada yace da shi uzkurni inda rabbik in ka koma wurin ubangidanka ka ambace ni ka kai masa labari na ya tabbatar cewa tuhuma ta ake bani da laifi aka daure ni zargi na ake yi ai rigi da ubangijinka fa kullahu inna fi sijni gulaman mahbusan zulma kace da shi a cikin kurkuku fa akwai wani saurayi da aka daure shi bisa zalunci fa kharaja wannan mutun ya fita da ya fita fa ansahu shaytanu zikr rabbih sai shaydan ya mantar da shi tunawa ubangidansa fa ansahu ash-shaytanu sai shaydan ya mantar da shi shi wa kenan shi wannan mutun da aka fassara mafarki shi wannan mutun wanda shine zai tsire ko ba aikin sa sai shaydan ya mantar da shi zikr rabbih tunawa ubangidansa wannan sako na annabi Yusuf wannan shine abin da wadansu malaman tafsiri suka fassara wadansu suka ce a fa ansahu damiri na koma zuwa ga annabi Yusuf fa ansahu shaytan shi annabi Yusuf sai shaydan ya mantar da shi zikr rabbih tuna ubangijinsa Allah yaje yana cewa wancan a ambace shi wajen ubangidansa wace fassara za ta fi
ta farko ta farko ita ce tafi dacewa an gane ku fa labisa fi sijni dan haka sai annabi yusuf alaihi salam ya zauna cikin kurkuku bid'a sinin har tsawon wadansu tsirarin shekaru idan an ce bid'a a larabce adadin da ya kai uku ko bai wuce goma ba kamar daga uku zuwa biyar zuwa bakwai zuwa tara ana kiransa albid'u a larabci akan ce bid'un wa thalathun akan ce bid'un wa kaza wannan ana nufin goma da kaza kenan adadin da bai wuce goma ba shine albid'u bai kai goma ba ma kai wato ya wuce uku amma bai kai goma ba ta iya zama ya iya zama biyar ya iya zama bakwai an gane ko shine fa labisa fi sijni bid'a sinin annabi yusuf ya zauna tsawon wadannan shekaru kila saba'an wani kaulin an ce bakwai ne au tis'an ko tara wal bid'u ma duna asratin abinda dai ake nufi da bid'u shine abinda
manyan malamai kuma a hannun mu ga sanangulin da sauran su saboda haka sai wadansu dauka cewa an saba malam an saba murgaisha ko kuma mudugumi wannan ku ta shafa mun riga mun san me muka gino akai ko kuma da kuka gina akan jahilci sai ku je ku yi ta yankan ku amma dai ba wanda zai ture mu haka kawai da dadin baka ba da dalili ba kawai yazo ce mana wai jidda miƙati ce an yi ijma'i a Kano ko an yi ijma'i a Kaduna ko an yi ijma'i a Najeriya ijma'in mutanen Majinawa ba karawa ballantana na mutanen Kano mutanen Makka mar in sun yi ijma'i ijma'in su ba hujja bane ballantana mutanen Kaduna ko mutanen wani gari wannan shine gaskiyar zance kuma shine abinda muke fatan gamuwa da Allah da shi gurgurdan abinda muka sani mu fada na ilimi komin gangantar sa assalamu alaikum wa rahmatullah والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والإمام المتقين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كافين شجاع بن دزام فرات صبر لوكتي ناقن شمال جافر تباي مانغانا مسألة تين أتكون خطبة شكره دوكو بيرن ده وشي واندا أنجا تيمو أنا نا مين معلمين سكتارو suka gaice mu ni da shi zance a tattauna abin da yake da alaka na zancen haji to an hadu ina ga mu ne wanda muke da karman shekaru a ciki da sauran yanwa muka ja da al'umma karshe da aka ittifak baki daya a nan Kano cewa na mikacin jidda ba mikaci bane ai ittifaka kan wannan to shi aka ce za a sara yanda za a yi amma har ila yau bam ga wata alama ba wannan abuwan inda mutane ba su saya ba akan sha'anin sha'air la abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya itrafi akai wanda ya fi kowane halitta a ban kasa to wallahi ibadanka ko kana gin abun wasa ne a wurin Allah ba abun wasa bane duk yanda zaka yi ko yawo ne manzo Allah ya ce ga yanda za yi wallahi yawon kai bambanta na yawo manzo Allah ka tabbata ba za ka raba ba saboda haka mutane su shiga taitayin su su fanci abin da manzo Allah ya kawo shi kuma abishi shi yafi aula wannan shine talikin da zan iya yi Allah ubangiji ya samu dace sati uku ko hudu da ya wuce mai Jafar ibn Mangano anan abinda abun bakin ciki wanda kafin yi wannan manganan akwai abubuwan da suka faru na lectocin da muka yi domin al'umma su karu mu ma mu karu a cikin lectern Mala Ibrahim Khalil ina nan sauran malamai suna nan taliban ilimi shaka dauki wuta da aka dauki wuta shi muka samu yanwa muna zauna ne muna kallon su suna sallar isha suka samu limamu ya masa sallar isha sai aka ci gaba da tafiya suka tafi suka kyalimi aslan sun saba suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam indai masallaci na da limam ba dama a tada wani sallah ayi wannan sallah limam bai sallan ba ko ta ina amma saboda yan warishin tarbiya da da'awar sunna na jafa'i suka tashi kai wannan sallah suka tafi bas tambaye me yasa inji ya saya to wannan ba shine duk abin zan fada da malam Jafar fada amma kauni cewa ba in ka duk mutun da ya tako da kafansa yazo nan wallahi abin da yake zuciyarsa shine neman yarda Allah dukkan mu wanda kake ga muna zaune ko mai zuwa ne dan yi bala'i tambaya shi ma neman shire yake bukata saboda mu zato mu duk wanda ya tako yazo nan wallahi muna fata Allah ya sa mu ga manzo Allah ranan tashin kiyama tare da duka amin saboda duk wanda ya taso yazo ne yana karatu tafsiri ne ko wani hadisi ne fata muke gan cewa Allah ne so shi yake kauna manzo Allah ya tako yazo nan saboda ba ma fata sukanin mu akwai wani abun da in an fita ayi abin da ake kira ghibat wa namima mu ba masumai bane muka saba ma Allah muka yi kuskure muka yi hushi wanda cikin ku wanda yake da nutsuwa zai iya zo ya same mu iman nasiha abinda nake bukatan ce da ku masallacin da Allah ya bada karbuwa ga al'umman da suka hadu ake karatu kuma wannan masallacin ba kamar masallaci biyu ke bane wajen da malam Dr. Ahmad yake karatu wanda yake annun karkashin hukuma amma banda wannan masallaci masallaci da ya samu karbuwa wanda yake al'umma suke haduwa suke jin karatu ba alfahar ba bai kai Usman bin Affan ba to tunda haduwa ya hada mu Allah kuma yace ta'awanu ala birri wa taqwa la ta'awanu ala al-ithmi wal udwan shi sa muke so mu samu dan committee wanda yan wa wanda muke gan suna da nashat suna tare da mu za mu sa su wani aiki
wanda ba shawar bane umanni ne kuma mun zabe su daga baya wanda yake son taimako jeje igin su abinda muke so su yi babban komiti na masallacin aikin su baya tafiya amma muna fata zam nemo taro har mu ga ci manja Jafar mu tattauna da su domi bashi da wani amfani mu ringa abu daya kullum mu ba magan laifin mu mun ma muna da laifin mu amma abinda nake bukata wadannan komiti ne zam zabe su yanzu abu guda hudu muke gansu yanzu yau ka ganta barman bai isa al'umma ba wayansu sun zo ba su samu tabarma ba kuma ga coin fitla wanda malam kabiru shi yazo ya sassaka ma wannan coin fitlan kuma ban manta ba mun bam da gutirci mun samu wanda suka gina bandaki da wannan gidan alai sarki wanda yayi kuma har ila yau muna kokari muna aika tabuwan da zai samu samu kudin da zamu rike masallacin amma kafin wadannan abubuwan muna fata zamu zabi wasu yanwa su kura da inji da ranan karatu ko ranan ba karatu ba su kula da fitlan kwai na masallaci su kula mana da abin da ya shafi na tabarma su kula mana da tsafta masallaci wadannan al'umma muna son mu zabe su dan girma Allah su taimaka ko wani ranan juma'a ko ranan alhamis su samu taimako kuma mu za mu samu yanwa wanda Allah ya ba su wani abu masu mangana su taimaka in kudin ya hadu a gunsu za su ya juye shi su ringa kula mana wadannan abubuwan babu shakka a ce mace ya fito daga tafiya zo ina karatu a doke masa wuta kuma al'umma sun kai 200 ko sun kai 1000 anan kagan wadannan abubuwan zai za mu ji wani abu a zuciya mu har mu zo mu fada mangana da mu saba ma Allah saboda dan girman Allah ku yafi mana duk abin da muka fara ba daidai ba amma ku kuma ku ji tsoron Allah mu yi ta'awun da ku ba masu zama mu yi zama wajen hasada da giba da namima da sabo Allah dan girman Allah ku taimake mu mu nemo yarda Allah tare wadannan nake son zabe su shine mai shari'a shi malamin shari'a Abdullah mai shari'a ina ciki da malam kabiru aboki malam aminu da malam mustafa mai kiran sallah kuma da malam adam na jega kuma da mai kiran sallah mai sunan sa nan abba to kuma da malam mai canji Hassan Wafa to wadannan al'umman ba ma so ayi yawa amma wanda yake gani cewa zai iya shiga cikin su izo ya same su domin tashi zamu ba mu chance su zauna muna so ranan juma su samu ɗan agajin mu alhamdulillah ɗan agajin mu mun yarda da su akwai wanda suke rike ula in sun karba daga baya su sa kansu Allah ya sa kuma wannan ɗan agajin mu sun san su karma ku sa su kowane ranan juma nemo wannan kudi a zauna tattaunawa shine gyaran fitila da gyaran irin wannan abin da ya shafi agogo da abin da muka tsara aikin ku kenan la'alla malam zai maku talike amma dan girman Allah duk abin da kuka tsara ku ringa shawarce mu shine abin da zan ce da ku wanda yana gani yana da shahawa ba sa shi a ciki ba izo ya samu mai shari'a shi sai ku tattauna abin da kuka yi shine daidai dan girman Allah ku taimaka domin mu gudu tare mu sira tare abin da nake so ida ce kenan mu fada wallahi inda mu kamar yanda muka haduwa nan da kasan sojiya ne wallahi wannan jama'an zam iya yanka shanu guda 30 a ranar ija nan masallacin domin ba fakirai amma wallahi ba zam iya ba in ka fada mazagin ka zai inda sojiya ne saboda akwai fakirai miskeni za mu taraba masu zuwa karatu anan wanda zam iya sa mala'u daya daga cikin ku zai iya sura shanu wanda za a yanka nan takarubu illallah dan aba fakirai masu zuwa karatu wallahi amma ba zam iya ba amma fattakula mastata'atu Allah ubangiji sa mu yafe junan mu Allah ya sa mu gane gaskiya kuma Allah ya fi mun baki da ina ga malam zai talika kansa saboda haka wanda yake da shawa ko wanda yake da wani abu na zuciya bayar mu ko fa abu da yake Allah ya sa mu dace assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ina ganin abinda zan faɗa ba ya taiwa kwarai don malam Abdulhabi yayi magana ne a matsayin sa na shugaban komitin kula da masallaci din wanda dama nauyin da ke kansu ne yanzu kuma ya ayyana waɗansu mutane sai mu fatan Ubangiji ta'ala ya ba su ikon gudanarwa sannan kuma mu roki ɗan uwa duk wanda yake da niyyar taimakawa zai iya taimaka ta hanyar su tunda duk an san su Abdullahi Muhammad Bayero sananne ne
sannan Alhaji Kabiru shi ma sananne ne, sannan Hassan mai canji a wafa shi ma sananne ne, sannan Mustafa mai kiran sallah da Abba, dukan su waɗannan sanannu ne wanda duk ya tashi tallafawa wani abu zai iya tallafawa ta hanyar su. Amintattu ne a wurin mu, duk abinda aka ba su mun tabbatar insha Allah za su isar da amana daidai wa daida insha Allah. Kuma har yanzu dai kowace irin magana za a faɗa wanda za ta yi wa mutum zafi, abinda ya kamata ya kalla shin ta kauce matsari na Qur'ani ko hadisi ko kuma gaskiya aka faɗa. Ni ba na jin shakkar in faɗa abinda yake gaskiya ne, wanda nake gani ina da dalili a kai Qur'ani da hadisi, amma wannan ba shi ke nuna ba zan iya yin kuskure ba, sai dai ban iya gane nayi kuskure in baka zo ka faɗa mun nayi kuskure ba. In baka faɗa mun nayi kuskure ba, dan haka sai in ji cewa daidai na faɗa, sai dai kawai kai ne baka ji daɗin maganar ba. To kuma tunda daidai na faɗa, ni na gani yadda Malam Abdulhawwa ya baku hakuri, ni ba zan iya bada hakuri ba tsakani da Allah, dan maganar ka bada hakurin ka sai ya nuna kamar ni da na faɗa can na zama wani ɗan ƙaramin Fir'auna, kai yanzu ka zama kai ne Annabi Musa, za ka ba mutane hakuri. Ni ba wani hakuri da zan bada, tunda ba wanda ne wale. Abinda na faɗa tsakani na da Allah nake gani na san cewa gaskiya zan faɗa kenan, kuma inda da na faɗa laifin wani ne wanda ba a nan gurin ba, kuma duk kabbara za a yi. Amma tunda laifi ne da ya shafi na cikin gida aka faɗe ta shi kenan, kowa sai kunshe ba wanda ya kabbara, haka aka tashi aka tafi, la ya kaba gun da ya canja. Ni wannan shine abinda nake gani tsakani da Allah, wato ba abin da yake da takeici mutum zai iya yin abu yake, duk abin da yake da takeicin in duk abin da yake kawo ciwon baki din da surutu da cece kuce din da mutum ya faɗa abin da yake haka, inda mutane ba su da iko, ka tabbatar ba su da iko, ba wani abin da zai dame ka, ka san la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma mutum na da iko kuma yake, dole zai baganta mare a matsayin ka na dan adam. Na biyu, inda mutum wato kai zai wa ni a matsayin na Ja'far zai wa, ko Malam Abdulwahab a matsayin sa na Malam Abdulwahab, ko dukkan wani malam a matsayin sa na wa na zai wa, ko bai yi ba nake surutu, sai in ga cewa yana da hujjar da zai ki. Amma wani abu ne wanda yake addini zai wa, kansa zai wa gata ba kowa ba, kansa zai wa gata ba kowa ba. Duk wanda ya gina masallaci ko ya gina rijiya dan masallaci ya amfana da ruwanta, ko bayar da gida dan masallaci ya amfana da kudin hayarsa, ko rufa kasuwa dan masallaci ya amfana, ko da makarantar Islamiyya fa, ba wanda ya wafa. A yau din nan masallacin Usman bin Affan shine Usman bin Affan, ba wai Ja'far ko Malam Abdulwahab shine Usman bin Affan ba. Ko da ranmu ko ba ranmu masallaci ya riga aka fi, kuma za a samu waɗanda za su zo su yi kokari sama da namu, gwargwadon yadda waɗanda suke zuwa ɗin ko suka gina wajen suka yi abin dan Allah. Duk abin da aka yi shi dan Allah zai ɗore, abin da kuma aka yi shi ba dan Allah ba zai wargaje. Wannan shine gaskiyar zancin da dole mu faɗa wa juna shi. Kuma kullum mu rinka ji duk aikin da za mu yi na addini kawai mu kai wa gata, ba wani mu kai wa gata ba. Duk abin da kai na addini kan kai wa gata. Sawan kayi masallaci, sawan kayi makaranta, sawan kayi gidan marayu, duk abin da kai. Sannan kuma ko ba kai ka gina masallaci ba, kana da halin da zaka taimaka masa, kar ka ga cewa wai dan na taimaka sunan mai masallacin zai ɗaukaka ne, kuma na bada kuɗi na ɗaukaka sunansa, dan Allah kai. Da ko wanda ba zai iya taimaka masallaci ba dan baya da hali ba, amma yana ganin ai wanda ya gina masallacin shi ma mai kuɗi ne. Da ko irin wannan sanannu ne kowa. Ako kuma wanda yake zato yake yi cewa ai wanda ya gina masallacin, kun ga shi yasa nake maganganu lokacin masu zafi, saboda duk ni ma abin da nake ji ne daga wajen ku, wanda na ce ai wanda ya gina masallacin yana bayar da taimakon da za a tafiyar da masallacin, amma duk da haka ake neman taimako, sai Allah ya sa yana nan dare muna nan dare muke faɗan duk abin da za mu faɗa, wanda yana da dama sai a kare ta mu. Ina fata an fahimta da kyau. To shine kake ganin ni gaskiya in zan yi irin waɗannan maganganun ba na bin waɗansu diplomatic ways irin na Malam Abdulwahab, sai an yi wani diplomatiya, zan tafi ne straight to the point in faɗa abinda nake ganin shine gaskiyar al'amari. Saboda haka magana ce ta mutane su ba da kuɗin su don a yi wa addinin musulunci aiki, kuma kuɗin nan ba mu za su ba. Duk abin da ya shiga cikin aljihun Usman bin Affan, ko kobo ne ko naira ce, ba wanda ya taɓa shiga cikin aljihuna. Wanda suke kai shi banki duk suna nan cikin ma'aikatan nan wurin, ko headmaster ko clerk ko secretary ko ma waye, duk abin da ya shiga cikin asusun Usman bin Affan da ke Union Bank, ba ɗaya daga ciki da na insa hannu kuɗin su fito. Bayan na sa hannu, sai Dr. Idi Ahmad ya sa hannu,
ko Alhaji Habu Abdulsalam yana nan NDC ya sa ba daya da ni zan sa hannu naira daya ta fito daga banki duk suna nan dare Dr. Idi Ahmad kullum ana nan tare da shi Alhaji Habu Abdulsalam kullum yana nan tare da shi kuma waɗanda ake tattauna da su dan Usman bin Affan din ta ci gaba Alhaji Yusuf Abdullah yana nan dare Alhaji Tuma daga yana nan dare Alhaji Umar Sarki Yaki yana nan dare kaga amma sai wani ya koma gefe guda ya surutu yadda ya ga dama duk wanda ya sa da ke ko ya cige dagin duk inuwa sai faɗi duk abin da ya ga dama ya zage zage ya ci mutunci yadda ya ga dama to kaga a nan gurin dole mutun dan karka kyale a tuhumce ka sai ka fito fili ka faɗa mutane gaskiya kowa ya santa ko gero wani kawo sadaka nan gurin da sunan Usman bin Affan ko hannuna baya shiga su malaman makarantar nake ba su raba kuma duk wanda aka taba rabawa tun daga malamin makaranta har ya zuwa mai shara'a nan ko baya da mace sai an auna giyar nan an bashi an auna shinkafan nan an bashi kuma akwai record kuma akwai file game da haka duk wanda yake jin ya taba yi komon wata dukiya ko ya taba yi ko wata shinkafa ko wani gero ko wata alkama da Usman bin Affan bai raba ba ya tona mu asiri shi Allah fallasa shi kowai saboda cin mutunci yana yawa kwarai da gaske isa sai ka faɗi gaskiya don kowa ya ji ta to amma duk wanda ya so bata ma suna ce ai kaza ake yi kaza aka yi kaza aka yi kaza aka yi magana kuma ta a taimaka da kuɗi daga waje don wata ƙungiya ta gida ta yi ni wannan idan ina son in yi hakan na san yadda zan yi wannan ƙaryar na san kuma waɗanda zan bi ta kansu ɗin mutunci na yanzu ba in yi fadanci a taimaka da kuɗin amma ba zan yi ba ko kuma ba zan yi da shigo da shi don a taimaka wa mutane a Najeriya ba saboda dalilai kamar haka na farko ƴan Saudiya din nan ko ƴan Kuwait aljanna suke so mu ma nan ba mu san aljanna duk abin da ka karbo daga waje dan ka zo ka taimaka addini a cikin gida bayan ka karbo idan ka hada da hantar ka ko koda ɗaya ka ciro ta ka hada ka sayar ka zo kai aikin addinin sai an ce kuma ka boye wani abaci ba haka bane ba shi yasa duk wanda muke alaka da su a waje alaka ce ta ilimi ta su zo su yi daura ko mu bayar da ɗalibai a ɗauke su cikin waɗanda muke ganin ya cancanta a ɗauke su su kuma su ɗauka in sun ga dama ba za mu iya tursa sa su malamanmu ne to amma sai mutane su faru duk abin da su ga dama to don saboda haka waɗannan mutane da aka kafa a matsayin su ƴan kwamiti ubangiji ta'ala ya ba su ikon juriya da jama'a kuma su mutane Allah shi ba su ikon taimakawa a yanzu taimakon da aka samu an samu naira 16,340 Allah saka kowa da alheri cikin wanda suka taimaka wanda kuma yake son taimakawa baya da hali ubangiji ta'ala ya ba shi ikon taimakawa wassalamu alaikum warahmatullahi